Gobe nake sa ran zan koma. Kin san ayyukan namu gaskiya suna da yawa. Wai aikin me kake haka ne? Wallahi kin san ina aiki ne a kamfanin mahaifina da ke Lagos. Gobe ma nake sa rai zan koma insha Allah. Gobe kuma? Insha Allah. Ha ba dai sauri ba? A karki da mu. Za mu dinga kuma insha Allah. Ha ba gobe kuma? Gobe dai sauri. A nan karki da mu. Za mu dinga insha Allah ba mu sama. Da fatan hakan dai ba damuwa ko? A gaskiya ni na ji ba daɗi amma kuma ai fa ba zata da yawa. No karki da mu. Yanzu ba damuwa mu jan ɗan taka miki ba? To ba damuwa. Ha, shege abokina, wallahi kayan nan ya fi na jiya kyau wallahi. Wai ka san shi ne? Ha, aboki. Wai ka san shi ne? Na san shi mana, wannan ai makarantar mu ɗaya da shi. Na san shi mana, abokina ne amma shi baya bara, yana da wata uwar ɗaki wadda yake mata faskare tana bashi abinci. Ayya!